Wannan bidiyo na zuwa maka ne kai tsaye daga tashan Tumbin Giwa TV. Ku subscribing domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode. Masoya shirin Izzar So, muna muku maraba da ziyartar wannan tasha mai albarka, wato tashan Tumbin Giwa. Kamar yadda za ku gani a wannan bidiyo da ke tafe, wanda aka sake bangare kaɗan daga cikin shirin Izzar So na kashi alamu ke nuni da cewa shi KB International shine zai fito a matsayin Aliyu, wanda za a shirya a matsayin Aliyu na ƙarya. So duk da dai bamu ga cikakken shirin ba yanzu, amma mun ji daga bakin masoya shirin da yawa wanda suka recommending cewa sun fi so a sa musu Presdo a matsayin Aliyu saboda halin da yake da shi na taurin kai wanda za su kawo, sannan kuma ya zama musu jangongon. Sannan kuma a cewar magoya bayan shirin cewa kawo Presdo dai kara inganta wannan shirin, ya kuma kara masa farin jini da kuma hada alaka tsakanin masoyan shirin da shiri na labari na. Gare ku masoya shirin Izzar So, sai ku yi mana comment a ƙasa da wanda ya fi burge ku ko kuma kuke ganin kawo shi shirin da fi ƙara armashi shirin tsakanin KB International da kuma shi Presdo. Sai mu ga a comment section wa zai win. Mun gode, muna jinjina muku. Ku yi liking, ku subscribing wannan tasha ta mu ta Tumbin Giwa domin ƙara inganta shirye-shiryen da za mu riƙa kawo. Please don't forget to subscribe, like the video, share it to your friends and family. Thank you. Can never forget about